ya fito mai yarwa madafar bai bongo dogo dan Aliyu zauna dare ya fito Ahmadu yarwa madogara ta madafata madogara ta madafa ya Ahmadu Ali Ahmadu yarwa madogara ta madafa ya Ahmadu Ali Batuli mai yarwa Allah la ilaha dogo da Ali madogara kake madafa Ahmadu Ali da kai na fara buwayi gagara mai fada to ka bani dama yabo ne zan yi kacar da da ga wani sarki a zamanin da kashin fida dogo Muhammadu Futuhi ta talli shugaba mai yawaita zuwa ta madafa ya Ahmadu Ali Batuli mai yarwa ya Futuhi to dubin salati kai masa domin ya isa wa alihi sabatu gaba daya ban kasa to kaza sharifai gaba dukkanin su fallasa to kone shiru shayana Ahmad Tijani zai kauda argo ya Ahmad Futuhi mai abu dan Ali Futuhi jagora nace Futuhi labaikum ya Ahmad sa'adaika a yau gaba ɗaya dafa ina gibri mane she baban su she mai yin raina ranmu ne daga dan dada dagon dan Usmani ne malam Tijani ka bar ni da kai komai wuya kai nake yi wa to a dubi jagora barka da warka ya dogo dagun Ali sarki na hidima a adadar gausi fa'ili Ahmadu kake mafa'ulun kuma kai ne Ali babu zance na girma inda ga ka aliyar wawi saiwa ya dogo na Aliyu madogara ta madafa ya Ahmadu Ali Batuli mai yarwa Futuhi mai to abin da baka ciki na saka san babu ne to da kai nake alfahar tsawannin zamani to ba za na ci ba domin ka tafiyar da ni in cika da matsayi su tare kasanka ya Futuhi mai yarwa ya madafar bai ruwa ya zo babu kai an ka bar shi ya kwankwasa to Futuhi ba masa ya in ba kuwa ka kasa in ka yarda ni maka kau da dukkan damuwa ta gida da da
sani ni mai kaunar ku ne. In ta ko ina kuma yaban ka muna yi danka ne. In to gaban ka yau ma na faɗi da gwiwa rigingine. To akai aka cikin hadara in babu kai babu mai tsiwa. To ina makusar da wani zai ganta ya bincika. Ni komai cikin san fito ya ake maza kai riga. In ka gane Ahmadu ya wuce nazarin mai zari Ahmadu Yarwa. Dogara ta madafa ya Ahmadu Alibutuli mai yarwa. La ilaha illallah dogo dan Ali. Tutuya mayarwa ya mayarwa. Na sahibu zikir mai walar gane gaba. Cikin kana gane baya ta kan koma gaba. Kai ne uba na kana bayan kana gaba. Batu muke yi akan almiskin shehi ka girma kai bawa. Wane mutum? Ka girma kai bawa mutum. Ahmadu to da yunkurawar ka ne yau baban Murtala. Muke batu a ta a gane kana a wasala. Muwassali wusulu aya abdalal ala. Dan wanzuwar ka cikin zara'u da ma'ala ta mu damuwa. Mu yarwa kuna ganin rayuwar babu yawa. Kana da faɗin da ya wuce mai auno faɗi. Fito ya zikin ka yau shi ne ya zamo sarmadi. Ka ƙara mika mahadara ta kuma majali. Ba wanda ya ce ka ba shi ka kyale sai dubu ɗan bawa. Ashe idan ka yi ba mai canje dan hali. To ga masu kallakar su san an ta mukammali. Jamalu Abdullu ka'idu gurma tali. To rabon bana fito idan gausi ka raba da ni ka ji mai yarwa. Rabon bana fito idan gausi a raba da ni ka ji mai yarwa. A ko'ina muke cikin aiki na kumun kaje. To ku duba madadan Abdalla kubar baje. Dukan wuya kubar sanani ko kunci butu damu damuwa. Ya Ahmad Albutu ya mai yarwa madogara. Sani jago to abun gani kai na kalla ne magana guda. Yasa waɗansu ma ke kallon ma gargada.
To idan ka dube ni zan kuma yin magana guda. To butuli kun san nufin mu kadai kaunar ku ce babu canjawa. Ya madirwa ya butuli na dogara kuma madafa ya Ahmad Ali. Madogara ta madafa ya Ahmad Ali butuli mai yarwa. Madogara kake madafar bayi Ahmadu. Majingina kake makomar bayi murshidu. Da mu inda babu zuwa mu gamu. Da yan uwa don masoya ko na ko ina ai ta ba mu zuwa. Masiri kalfa iyase ya dabin wa inase madayal wubi bitate amma min dau'un birase arawa ya misu fi walale karamatu baina jinase milalla ga wasu wala kada min jannan wa min yinsi ya kuda dimmatul faidi bila shaikin wa waswasi lil hayr jaluha kulla min al sali ilay fasi wa arqus kalfahu darba biruyi ba'da anfasi idha min isami sharif al-asr yasim halifatu katmi shay حليفة شيء كتمي وسيري كتم في الناس وهذا منتحلم لعبد الرزاق والناس وسلطان غندوجي قبر نبي رجو مرافقة وابو وتم سرور وحج لما قبول وسائر حاجة لما قرية ثم الإله غفور أمير كانوا لكن لشمل أزله بنيجيريا فوق الكومات سرير هذا مجاجة